بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم الله دا zamu tashi a cikin karatunmu wanda muke a wannan makaranta tamu mai albarka, karatun da muke a littafi mai suna Al-Hisnul Waqi, kuma wannan Allah da shine karatunmu na 23 a cikin jerin karatu da muke. Zamu tashi a inda muka tsaya. Har yanzu muna gaba ta 7 inda malam yake karantar da mu falala faɗin wannan zikiri wanda yake a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Shine anan malam yace atharu tajruba, ai bi ma'ana tasiri ko kuma abunda aka samu na athari a karanta wannan zikiri. Menene shi atharin da aka samu daga wajen magabata? Kuma wannan irin wa'annan athar ɗin me yake bayyana mana? Iya bayyana mana kiyayewar sahabban manzon Allah abin da ya koyar da su, kuma da ƙoƙarin yin abin da ya koyar da su. Shine anan malam yace mana qala Suhail rawi al-hadith fakana ahluna ta'allamuha فكانوا يقولونها كل ليلة فلدغت جارية منهم فلم تجد وجعا. wannan hadisi wanda ya rawaito hadisin shine Suhail, da ya rawaito makamancin hadisin nan da ya gabata. Da wannan hadisi kamar kanda malam ya bayyana mana, Tirmidhi ya rawaito da makamancin hadisin nan kamar kanda Muslim ya rawaito hadisin nan, sai dai ruwayar Suhail tana da ƙari. Dan a cikin ƙarin ta da annabi ya ce humma lam tusibu humma, ai ma'ana duk wani abu wanda yake na dafi ne, kunama ce ta ɗalli mutum ko kuma miciji ne, to in dai ya karanta wannan zikiri, to a cikin ikon Allah ko da za a ce za ta ɗalle shi ba zai ji me ba, ba zai ji tasirin wannan dafi ba a jikin shi ba. Shine abin da wannan rawi yake bayyana mana. Yace fa kana ahluna ta'allamuha, ai ma'ana iyalinmu da mutanen gidanmu wanda suke tare da mu yace sun koyi wannan zikiri, sun koye shi ta'allamuha. Fa kanu yaquluna, sun kasance kuma kowane lokaci duk wani yini suna faɗin wannan zikiri, yaquluna kulla laila, duk wani yini suna faɗin wannan zikiri. Dan annabi yayi ishara akan duk sanda maraice yayi, kuma maraice iya farawa tun bayan sallar la'asar har dare, in dai mutum ya karanta shi, to a cikin ikon Allah wannan daren ba abun da zai cutar da shi, ko da kuma kunama ta ɗalle shi, kamar kanda muka ji wannan rawin hadisi da ya rawaito. Yace faludiqat jariya minhum falam tajid waj'an, daga cikinsu mutanen gidanmu ko kuma matayen gidanmu da suka koyi wannan zikiri, daga cikinsu jariya. Kuma jariya, an ce jariya kalima ce wadda take da ma'anoni. Daga cikinsu an ce jariya ana nihin mace wadda take ƙarama, ko kuma ama wadda take baiwa, ita ma ana kiranta da me, da jariya. Bal haka ma rana a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye ta da me, da jariya, da yace washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Aga rana anan ita ma tana gudu, kuma hakan nan safina ma, inda Allah subhanahu wa ta'ala yace wa hamalnakum fil jariya. Kuma haka ga sadaka da annabi sallallahu alaihi wasallam da yace idza mata bani adam qata amaluhu illa min thalath, daga cikin su yace sadaqatun jariya, ita ma sadaka wadda take gudana. Amma asalin kalimar jariya ana kiranta ga mace wadda take ƙarama. To anan wannan rawin hadisi yace wannan yarinya da wannan kunama ta ɗalle ta, ko kuma miciji ne ya ɗalle ta,
a wannan lokacin bata ji wannan ciwo ba. Ko menene dalili? Dalilin akan ta karanta wannan hadisi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su da sahabban shi sun kiyaye. Kuma wannan shine aikin sahabban manzon Allah da tabi'ai. Ba sa ƙari kuma ba sa rage. Duk abin da aka ce musu Annabi ya ce suna riƙe shi hannu biyu su yi aiki da shi. Kuma wannan shi ma iya bayyana mana kiyayewa Annabi wajen koyar da sahabban shi anda za su nemi tsari, su nemi kariya. Baya sun tafi wajen 'yan saddabaru ko kuma 'yan mai sunan shi 'yan ruɗu wanda za a ruɗar da mutum har a sa shi cikin hanya wadda take taɓata ce. Annabi ya koyar da sahabban shi duk wani abun da zai amfanar da su. Kuma hakan nan anan he malam yace qala al-Qurtubi, hakan nan Imam al-Qurtubi yake cewa rahimahullah, Allah ya gafarta mishi, yace hadha khabarun sahih wa qawlun sadiq alimna sidqahu dalilan wa tajruba. Ai ma'ana wannan magana da aka faɗa yace magana ce wadda take khabar, ai ma'ana labari ne wanda yake ingantaccen labari. Wa qawlun sadiq kuma magana ce wadda take mai gaskiya. Yace alimna sidqahu kuma mun tabbatar da da gaskiya haka. Dalilan wa tajruba, dalili a dalilance mun tabbatar da haka, kuma a tajruba ma kuma hakan nan mun gwada mun gani. Shine anan he malam yace wa rawa Muslim annahu sallallahu alaihi wa sallam qala man nazala manzilan thumma qala a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay hatta yartahil min manzilihi dhalik. Wannan hadisi Muslim ya rawaito da shi. Kamar anda malam ya bayyana mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sauka wani waje ya karanta wannan zikiri, shine wanda a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, yace lam yadurruhu shay, ba abun da zai cutar da shi hatta yartahil min manzilihi dhalik, har ya tashi daga wannan wajen ya tahi. Shi yasa lalle mu kiyaye wa'annan abubuwan da aka ce an samo su daga wajen Annabi, wanda muka ji sahabban manzon Allah suna kiyayewa. Mu rabu da 'yan soki burutsu wanda zai zo ya ce maka karanta kaza dugu kaza, a ce ma in ba za ka iya ba ka kawo mu za mu ma. Wannan duka menene? Duka zalunci ne da cutarwa, kuma da sa mutum a saka shi cikin hanya wadda za a durmaya shi ya shiga uku. Allah kare mu. Mutum idan iya son ya kubuta ya riƙe sunna Annabi. Kana neman kariya, ya nemi kariya a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu tsaya anan Allah da ya karatu mai zuwa. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.